sa khairul anbiya, mu gane girman sa ya zarce duk halittun Allah. Shi ba kuka dan girman Allahu ni na roƙe ka, ka sani cikin ceton ka habibi ya Rasulullah. Masoyan shugaba wanda yaushe suna faɗakarwa cewa mu rike manzon Allah. Labbaika manzon Allah, ɗan gatan Allah. Labbaika manzon Allah, me yawan sallah. Labbaika manzon Allah, ɗagun Abdullah. Labbaika manzon Allah, baka jin tsoro. Labbaika manzon Allah, kai baka horo. Labbaika manzon Allah, mai tarwatsa taro. Labbaika manzon Allah, kai suke tsoro. Labbaika manzon Allah, sanya ruhina. Labbaika manzon Allah, ka amshi bukatuna. Labbaika manzon Allah, mai ceton raina. Labbaika manzon Allah, ka ceci iyayena. Labbaika manzon Allah, ka ceci dangina. Labbaika manzon Allah, ka ceci abokaina. Labbaika manzon Allah, ka ceci masoya.